Allah mun gode maka da kasancewar mu a yau. Allah mun gode maka bisa alkhairan da kai muna gami da kyaututtukanka a cikin rayuwarmu. A tare da kai akwai cikar farin ciki. Ya Allah ka warkar da masu raunin zuciya, ka ba su ikon jajircewa. Idan muna cikin tsoro fargaba, a gare ka muke samun kwanciyar hankali da salama. Warakar mu da fatar mu a rayuwarmu suna a wurinka, domin kai ne hanya ta gaskiya. Muna dubi zuwa a gare ka a cikin kowane abu ko yanayi da muke fuskanta ko muke ciki. Ya Ubangiji, muna son ganin alkhairinka, muna son ganin ƙaunarka, ɗaukakarka. Ya Ubangiji, muna son ganin alkhairinka, muna son ganin ƙaunarka, ɗaukakarka da albarkarka a gare mu. Allah ka nuna muna, Allah ka sanya muna albarka da wadda ta kasance, da wadda take yanzu, da wadda za ta zo. Allah ka nuna muna. Allah kuma ka ansa muna kamar yadda kowa yake fata a wurinka. Domin haka ya Ubangiji, muna roƙonka a kowace zuciya ɗaya, ka sanya mu cikin bayanka nagartattu. Allah ka muna roƙonka, ka sanya albarkarka a cikin iyalanmu da ‘yan uwanmu, domin kai ba mai yanke rahama ne ga bayansa ba. Amin ya hayyu ya qayyum.